Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a masu kallon da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Insha Allah yau shirin namu za mu kawo muku shiri a kan WhatsApp. Kamar yadda wani bawan Allah ya mun tambaya kamar haka yace, misali mutum ne ya kasance cewa already ka san cewa da numban shi kana yin WhatsApp da shi, kuma sai ya kasance cewa alal misali sai ya kasance zai hau online, amma na kai ba da kake da numban shi wanda kai kake chatting da shi da, sai ya nuna maka cewa ai shi kwata-kwata ya daɗe rabon shi da online, baya chatting yanzu. Kamar yanzu misali a yanzu muna cikin February, gashi dai a cikin February nan yana hawa online kullum, ko da yaushe yana hawa online, amma na sai ya kasance cewa wato idan na fuskanci tambayar tashi kamar yana nufin yadda za ka ɗau WhatsApp kana amfani da shi amma sauran abokannanka ba za su taɓa sanin cewar kana online ba. Za ka ɗau WhatsApp ɗinka kana chatting da shi, to amma ya zamanto cewar babu wanda zai iya sanin cewar kana online. Kenan ka ɓoye kanka, ka ɗan ɓoye kanka a WhatsApp, kuma gashi na a zahiri kana amfani da kayanka. Can kuma waɗanda kuke mu'amala da su bayan da za su yi su gane cewar a wane yau yana online ko kuma wane yanzu yana online. Wannan shine bidiyon namu a yau. Wannan channel ta mai albarka wato Biwa Ngogo. Idan kai farkon shigowa ne Biwa Ngogo Tech, idan kai farkon shigowa ne wannan channel ta mai albarka, da Allah kai kokari kai mana liking, ka danna mana kalauwa, kai mana subscribe, ka danna kalauwa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da kai. Je mu ga bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda wani bawan Allah ya mun tambaya akan ya za ka yi ka ɓoye kanka online, abokannanka kar su san kana online, ya mun tambaya. To yau insha Allah zan kawo muku bidiyon yadda za ka yi ka ɓoye kanka online ba tare da abokannanka ba sun san cewar a yanzu kana online. Za ka dinga hawa online kana chat ɗinka, amma ba lalle ba ne wasu su san cewar a yanzu kana online. To da farko abin da za ka yi, za ka zo nan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan muka shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka, sai mu zo mu buɗe shi haka. Bari mu yi back kaɗan mu dawo gida. Yauwa idan ka buɗe shi haka, sai ka danna wannan ɗige-ɗige ƙwaya uku. Ga wani ɗige-ɗige nan ƙwaya uku, sai ka zo ka taɓa su haka. Kana taɓa su haka, idan suka buɗe sai ka zo wannan wuri da aka rubuta settings. Wani wuri nan da aka rubuta settings, shi ma sai ka zo ka buɗe shi haka. Idan ka buɗe shi haka, ga wani wuri nan da aka rubuta privacy. Wannan waje da aka rubuta privacy, sai ka zo ka buɗe shi haka. Kana buɗe shi haka, ga wani wuri da aka rubuta read receipt now. To wannan read receipt ɗin, wato wannan abin da kake gani a kunne, idan ba ka so a dinga ganin cewar duk sanda aka tura maka saƙo na text message a WhatsApp ka karanta ko ba karanta ba. To idan ba ka so, idan kana so a gane cewar ba karanta ba, sai ka zo ka ainihin buɗe shi haka. Ina zuwa, bar mu buɗe network. Yau sai ka zo ka buɗe shi haka. To yanzu nan idan aka turo min saƙo a WhatsApp, idan na karanta ba za a gane cewar na karanta ba. Amma idan ka bar shi a buɗe haka kana karantawa, to za a san cewar ka ɗaga saƙon nan ka karanta ko kuma ka duba. Wannan shine na farko kenan a cikin WhatsApp. Sannan kuma na biyu, yanda za a gane ba ka online ko da kana online, sai ka dawo Play Store ɗinka kamar wannan, sai ka zo ka rubuta direct chat. Sai ka zo a wannan wuri da muke rubuta ainihin abin da muke so ya zo, sai mu zo mu rubuta direct chat. Wani application da ake kiran shi direct chat. Gashi nan ya fito, sai mu zo mu taɓa haka. To wannan application da kuke gani shine za mu yi muku aiki a kai, shine za mu yi downloading mu zo mu seta shi.
Da farko application ɗin ba shi da nauyi, zai ɗaukan maka 12 MB kafin ya sauka akan wayarka. Sannan kuma mutum 2.3 sun yi review ɗinsa. Sannan kuma ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi. Sai mu zo mu yi downloading ɗin shi haka. Gashi nan yana downloading. Ba shi da nauyi, yanzu zai downloading. To gashi nan har ya riga ya zagaya ya gama. Sai mu zo mu yi open ɗin shi kuma mu saita shi yanda za ku ci gaba da amfani da shi. To yanzu sai mu zo mu yi open ɗin shi haka. Gashi nan yana buɗewa. Idan muka buɗe shi haka, wannan wuri da aka rubuta, idan ya kama ka haka a wayarka, wannan wuri da aka rubuta overlay permission, sai mu zo mu buɗe shi haka. Sannan kuma idan ya kawo ka nan, sai ka zo ka nemo shi ainihin direct chat ɗin. Gashi nan sai ka zo ka kunna wannan waje da yake a kulle, sai ka zo ka kunna shi haka. Idan ka kunna shi haka, sai ka zo ka yi back, ka yi baya. Sai ka zo ka sake kunna wannan wurin shi ma yana buƙatar a gan shi a kunne. Sai ka zo ka kunna shi haka. Idan ka kunna shi haka ya sake kawo ka nan, sai ka zo ka nemo shi ainihin application direct chat. Gashi nan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗun nan gashi nan. Sai ka zo ka taɓa shi haka, sai ka ba shi allow notification access, ka ba shi damar yin aiki akan wayarka. Sai ka zo ka kunna shi haka. Sai ka zo ka yi back. Idan ka yi back kuma wannan wuri da aka rubuta get start, sai ka zo ka fara aikin a nan. Sai ka zo ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka, ga wata kibiya nan da ta yi hannun dama wannan. Sai ka zo ka taɓa ta haka. Kamar sau 2 ko sau 3 ko sau 4. Tana janyewa har ka zo ƙarshe, sai ka taɓa haka. To idan ka zo ƙarshe kuma wannan wuri, sai ka zo ka taɓa shi haka. Ga wani wuri nan da yake signal haka. Idan ka taɓa shi haka, to sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta test chat head nan. Sai ka zo ka taɓa shi haka. Yawwa idan ya kawo ka nan, shikenan wannan abun shine amfanin, shine za ka yi ta amfani da shi. Wannan abun da kuke gani yana yawo akan waya, shine za ka yi amfani da shi. Amma kuma bari mu yi back kaɗan misali. Idan ya kawo ka nan ɗin, ka ga dama ka taɓa wannan waje da aka rubuta application, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo ka nan, to ka ga dama ka kulle wannan na message in ba ka son yi amfani da shi. Ka kulle wannan na Telegram, shi ma ba ka so ka yi amfani da shi. Kamar iya na WhatsApp ɗin nan gabaki ɗaya. Wannan shine za mu yi amfani da shi a kai. To misali yanzu idan na fita gaba ɗaya, bari in nemo WhatsApp ɗina guda ɗaya, in rubuta ɗan ƙaramin message a wancan WhatsApp ɗin ɗaya. Bari mu fidda wannan abun ku gani. Duk sanda saƙo ya zo, shi wannan abun da na fitar shi zai dinga hawa kan wayar. Bari mu zo mu ɗan rubuta saƙo kaɗan daga WhatsApp ɗina ɗaya zuwa WhatsApp ɗina ɗaya. Bari mu zo mu rubuta salam. To kun ga saƙon ya riga ya shiga. To bari ku gani, mu dawo mu buɗe. Ga saƙon nan. Wannan shine saƙon da ya shiga. Sai mu zo mu buɗe shi haka. Shi wannan abun da na buɗe da shi za a dinga ansa chat ɗin. Da shi za ka dinga buɗewa, kana taɓa, kana buɗewa, kana ansa saƙonnin da suka shigo. Ba ta can kan WhatsApp ba za ka koma. Idan ka koma ta can kan WhatsApp, to za a gan ka kana online. Amma duk sanda aka maka saƙo, shi wannan abun da yake yawo akan wayar kamar ball ɗin nan, to ta hanyar shi za ka dinga taɓawa kana ansa saƙo.
buɗe shi kun ga sallaman da na yi, ga wurin na rubuta salam a nan, ga shi nan kuna gani. To yanzu dan dai akan waya ɗaya ne kuke ga wannan ɗayan WhatsApp ɗin ya nuna, wannan ɗayan WhatsApp ɗin ya nuna tik a nan misali, ya nuna tik guda biyu a nan, amma kuma kun ga duk da haka bai nuna ya yi blue ba, ya nuna dai tik guda biyu kenan akwai alamun na ɗaga. To da a wata waya ce daban ba zai nuna tik guda biyu ba, sai dai kawai nuna guda ɗaya. Kaga kenan alamar mutum baya online, mutum bai san ba ma ko kana online. Don a waya ɗaya ne shine yasa nuna min tik guda biyu tunda data a buɗe yake, amma da wata waya ce na tura ma ba lalle ba ne ta gane cewar wannan yana online. Bari in nuna muku wani abu yanda za ku gane. Bari in tura saƙo kankane, bari in yi amfani da wata waya nan ƙarama kusa da ni, sai in turo saƙo guda ɗaya, sai ku gane yanda nake nuna muku abin da nake kwatanta muku. Bari in yi free gabaki ɗaya. Ina ƙoƙarin turowa a wata waya ce nan a hannuna, zan tura saƙon sallama zuwa ga wannan waya ta ɗaya. Bari in sa barka da dare. To ga shi na turo saƙo daga wata waya zuwa wannan wayar. Kawai abin da za mu yi sai mu zo mu buɗe wannan wuri. To kun ga na sa barka da dare. To yanzu da a ce waccan wayar zan nuna muku za ku ga tik ɗaya ne ya yi, ba zai yi tik biyu ba, waya ɗaya ne ya yi. Bari in sake nuna muku kuma wani abu ku gani. Bari in kulle wannan abu, in sake turo wani saƙo nan, sallama salam. Gashi nan na rubuta sai dai sallama ba ta yi sosai ba. To wannan dai hanya dai ita ce da za ku gane, da za ku dinga ɓoye kanku a online ba tare da wani ya san ko kana online ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribe a wannan channel ta mai albarka. Ku yi mana like, ku danna mana ƙararrawa, ku zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.